menene so, menene kauna nai tambaya, menene kishi, menene daɗin rayuwa. Kai ne so, kai ne kauna amsar tambaya, kai ne kishi, kai ne jin daɗin rayuwa. Bayan karfi mai fuskar raina ke ce, ma'adanar sirri mai raunana ruhi na ce, kakaf cikin 'yan mata ke din aitam saman ce, ina jin daɗi soyayya na dace. Mata ta farin cikin 'ya'yana aike din ce, na samu fara doguwa alkyabar mata.